Assalamu alaikum. Kuna ganin abin da ke faruwa jama'a ya zame mana darasi. Bayan Allah nan da suka dinga tabara a social media, kowa ya san su, kowa ya san regardless of the gender, ba wani mai mutunci da zai yi abin da yaran nan suka dinga yi a social media da sunan suna soyayya na rungume-rungumen juna, na zama gida daya, na waye, na wani irin wasa dai. So da macen da namijin ba wadda take da mafada ko yake da mafadi ya fito gidan mutunci da zai abin da yaran nan suka yi a social media. So yanzu ya zo dai past is the past. Suka zo suka yi abin da suka yi, aka zo aure bai auri ba regardless of the dalili, ban sani ba, Allahu a'lam. Ya zo ya auri wata da ake kyautata zato, abin da ake gani ake kyautata zaton ita da sauki da ragowar mutuncinta, tana da mutuncinta. Ya aure ta, ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya sa su samar da zuri'a mai kyau. Ma abin da nake son ku gane shine duk yanda a society ake son a ce, bana so, ni ma bana son statement din cewa iskancin namiji ado ne, amma that is the sad reality. Iskancin namiji ko ba ado bane, na mace ya fi muni, because yanzu yaran nan, sam yaran da suka yi tabara suka yi rashin kunya a social media, ya je gidan wasu family da suke ganin su har yanzu yana da kimar da za su bashi mace, kuma ko ba shi bane, haka yake faruwa a society. Amma yanzu ita yarinyar da suka yi irin wannan abun tare a social media, wallahi ba gidan mutuncin da za su gaya ma ɗansu ya ji da za su bari ya aure yarinyar nan, sai dai in labari bai kai musu ba ko ba su ga abin ba. Kuma generation muke na social media, regardless of abin da ya faru. A wata majiyan ma da ake ta cewa jita ne nake ki gani a social media cewa shi wannan yaron iyayen shi ne ma suka hana shi aurenta, wai dan suna ganin ba ta da mutunci ko ba ta da tarbiyya. Sam dan ku fa rashin adalci, sam dan ku da yake rashin mutunci da yarinyar nan suka hana shi, wayan suna son diyarsu ta aure mai mutunci. Muna faɗa muku jama'a, ya mace duk inda aka ce miki wani equality ana janda kike ganin kullu ana tsorarawa akan ƴaƴa mata, mutuncin ku da na ɗa namiji ba iri ɗaya bane. Ideally kamewar ku da namu ba iri ɗaya bace, ko ya ta kare ku ne at the receiving end, ko ma fasikanci kuka yi, wake daukan ciki wa yake da ikon zabi ko waye ya wulakanta wani namiji. Yanzu zai bar gari, yanzu wannan bai bar garin ba, a duniyan ma ana ganin rashin kunya shi, kowa ana gani, wasu sun ba shi aure. Ke ku fa, na rantsa da Allah ba faɗa, duk gidan da ke mutunci na ƙara faɗa ba za su bari aure wata yarinya ba, saboda irin rayuwar da suka. Kullun ke mai mutunci ce, ke mai kamala ce, addinin musulunci shi sa ya reserving ɗinku. Ke mai mutunci ce, ke mai kamala ce, ki ƙara kame kanki. Shi sa mu ne muke waje, mu ne kake namiji dan yayi ihu ya kallon kwalle wani abu ba wani abu bane a gefen titi ba. Aba ke mace mure ke ma duk mai mutunci take zama wani iri. Duk inda kike kuma duniyar nan ana nan kalle da ki, ana nan kalle da abin da kake, ana kalle da abin da kike. Amma ku zo kuna ganin it's a free world. Har in aka ce wani ana tsaurarawa akan maganar rufe jiki ko mata kasi kaza wasu a ce ana zama selective gurin wa'azi. Allah shi kyauta, Allah ya ƙara shirya mu baki da.